Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu ci gaba da shirinmu na cigaban matasa a harkar nomanmu a yanzu. Don Allah ku taya mu da subscribing da sharing da likers. Mun gode. Malam muna buƙatar sanin ko kai waye, kuma daga ina kake, kuma me ya kawo ka nan wurin? To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai ni dai sunana Buhari Jafar Gadangayan. So ina so kamun tambayoyin da za ka mun game da harkar noma da ka mun bayani a kai. Ina sauraron ka. To mun ji sunanka Malam Buhari. Yanzu a iya tunaninka aƙalla manoma sun noma taki buhu nawa a hekta ɗaya? To na farko dai aƙalla ba a ƙasar ba manomar ƙasarmu Najeriya. Fi sabidillahi a halin da ake ciki yanzu dukkanin wani manomi ya sani cewa in har hekta ɗaya ne wanda za a baka ka noma a matsayin bashi kenan, to aƙalla ba a ƙasar ba a baka taki buhu bakwai kuma